Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a yau ma kamar kullum insha Allahu mun zo muku da wata fa'ida wacce take da matuƙar tasiri a muhalli, take kuma kare lafiyar ma'abota zaman gida. Wannan fa'idar kuwa ita ce yaya za ka kori tsaka da kuma wato ainihin kyankyaso a cikin gidanka. Sanin kowa ne waɗannan halittu ƙwara biyu, kamar yadda muka yi bidiyo na illolin tsaka, tana da illoli mai yawan gaske. Kazalika shi ma kyankyaso yana da matuƙar illoli. To insha Allahu za mu yi bayani tiriyan yadda za ka kori waɗannan munanan halittu a muhallin da kake rayuwa na yau da gobe. Kazalika ta'ammuli da tsaka babban musiba ne, ba ƙarami ba, ta yadda tana haifar da abubuwa masu yawa na cutarwa. Sannan kuma addinin musulunci ya yi umarni ma da duk inda aka ganta a kashe ta, saboda munafukar halitta ce. A ko'ina ka ganta in ka kashe ta akwai lada. Wannan addini ya amince da wannan, kuma wanda ya aikata haka lalle yana da lada, zai samu hasana a gurin Allah ta'ala. Don haka tana da wasu ƙwayoyin halitta na cututtuka wanda take haddasawa a muhalli. Kazalika shi ma kansa kyankyaso akwai wasu ƙwayoyin halitta da yake kwasowa daga ƙazanta, najasa, irin kwata, toilet, wa guraren da ake ta'ammuli wajen zuba datti irin bola da sauransu. Ana iya samun kyankyaso a irin wannan gurin, ya ebo ƙwayoyin cututtuka ya zo ya zuba a muhalli, ta yadda abinci an ajiye, in kyankyaso ya shiga ciki zai zuba wannan ƙwayoyin cutar. Ruwa zai zuba, abin sha kowane iri ne zai iya zuba ƙwayoyin cutarsa idan har ya kusanci wannan abin da aka ajiye. Don haka duk wanda kyankyaso ya shiga cikin abincin shi ko ruwan sha ko kuma wani abin da yake sha, ko ya ciji wani abu irin kamar gwaiba ko ayaba da sauransu, to a hakika kada ya amfani da wannan abinci din ko abin sha din ya zubar, saboda ƙwayoyin cuta din da wuri suke fita daga jikin shi kyankyaso su shiga cikin wannan abincin, saboda yana ta'ammuli da najasa ta ko'ina a jikin shi, kafafunsa, idan shi, jikin shi da komai da fukafukinsa duk suna ɗebo waɗannan cututtukan. Don haka kada a yi wasa wajen korar waɗannan munanan halittu ɗin a muhalli. Sannan kuma suna da tsawon rayuwa. Za a iya samun kyankyaso ya yi shekara da shekaru a gida bai mutu ba. Halittu ne wanda suna ɗaukan dogon zango, dogon rayuwa. Dukkansu su biyun, tsaka da kyankyaso, suna iya ɗaukan tsawon rayuwa, suna rayuwa a muhalli ba su mutu ba. Shekaru za su ɗauka. Sannan kuma idan ta yi wannan shekaru ɗin, adadin cututtuka nawa ta yada a cikin al'umma. Gidanka kowane lokaci akwai kyankyaso, kowane lokaci akwai tsaka. Ka san adadin cututtukan da suka shiga gidanka dalilin waɗannan munanan halittu ɗin? Kazalika kyankyaso yana haifar da ciwo na wato ainihin polio da kwalara da typhoid. Duk cututtukan da kyankyaso yake ɗaukowa suna haifar da waɗannan cututtuka ɗin. Har da basir, saboda da yawa basir suna samun shi ne a shadda. Wannan cututtukan da ƙwayoyin halittar da wannan kyankyaso ɗin ya zuba ya ta'ammuli da shi a wato ainihin banɗakin nan, sai ka samu ka ebi basir ta hanyar tiririn wannan banɗaki ɗin da ƙwayoyin cutar jikin wannan kyankyaso ɗin. Kazalika in ya zuba a cikin abinci ko a abin sha in ka sha, ana kamuwa da basir. Ko kuma gudawa marar iyaka, kai ta gudawa kullum kana cikin shan falajin, kana cikin gudawa. Don haka lalle a yi ƙoƙari wajen a ga an kori waɗannan a muhalli, domin muhalli ya zauna lafiya, ya kauce ko kuma a kare al'umma daga kamuwa da cututtukan waɗannan miyagun halittu. Yadda za ka kori tsaka
yadda zaka kori tsaka shine zaka nemi gishiri, idan ka nemi gishiri sai ka nemi tafarnuwa, in ka nemi tafarnuwa sai ka dama gishiri din ka kwaba, sai zama da duk wani lungu duk wani angle dungu na gidanka sai ka bi ka yaryada wannan gishiri da tafarnuwar. In Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda wannan tsaka za ta bar muhallin nan kuma ba za ta ƙara dawowa ba. Ya za ka kori kyankyaso a muhallinka? Yadda za ka kori kyankyaso za ka nemi albasa guda ɗaya da kuma cokali na baking soda, ba baking hoda ba fa, baking soda. Idan ka nemi baking soda da albasa sai ya zama na cewar ka daddaka, ka hada, ka cakuda, ka gauraya baking soda din nan da albasa. Shi ma sai ka bi bakin toilet ka yayyada, bakin kofar banɗakin ka yayyada, bakin kofar ɗakin ka yayyada garin, ko kuma bakin inda za a shiga cikin kitchen sai ka bi ka yaryada wannan garin baking soda din da kuma garin wannan albasa din. In Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda nan take zaka ga yadda kyankyaso za su rika mutuwa. Duk kyankyasan da ya kusanci wannan muhallin zai mutu. Don haka a cikin sauki zaka kori duk wani kyankyaso da yake cikin gidanka, za kuma ka lalata rayuwarsu kuma ba za su dawo gidanka ba, barantane su ci gaba da cutar da kai. Sannan ita ma tsaka za ta fita, za ta nisanci wannan muhallin naka matukar ka hada wannan sirrin da muka hada ma. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya tsare mu daga sharrukan halittu wanda muka sani da wanda bamu sani ba, na gida da na jeji, wanda muke gani da wanda ba ma gani. Duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau. Muna fatan abin da muka koyar ya amfane ku kuma za ku yi amfani da shi yadda ya kamata. Allah ta'ala ya kare mu ya kuma ba mu nasara a dukkanin rayuwa. Wanda suke farkon zuwa wannan channel, muna neman alfarma kada ku manta danna subscribe domin samun dukkanin abubuwan da muke isarwa wa al'umma na amfani ya isa zuwa gare ku a cikin sauki. Anan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.